kamance ma da zancen ne zan kara jini in kika lura da baituka na ni fa da gaske nake na yi bayanin so da kauna ne zan yi magana so in hanyar tabbaci ne wasu su ce arna na yi ne kan san ki amma zuciya sai ki tuna raɗaɗin so ba a barci kan maganar da nake ba a barin mabadan da kauna sai an samu sasso mun yi fice a cikin sannan har mun so marasa na faɗa kogi da kauna zuciya na yi niso ni na sha wahala akan so kan kaunar da nake ɗauki ta kubban so da kauna na wallo ki tafi ɗauki ta kubban so da kauna ni zan kai nazari soyayyar ki na sa raina na tuka ki da ke sai ki rufe mini sirrika na kan kaunar da nake soyayyar ki na sa raina zuciya ba matsala na san duka darajar kudade ba abin da dila lura da ni tabbas hakika amma sai ki kula ba na zamba cikin aminci ya fasarar mu take nisan ne rausiyawa na fada adawa ina hangoki wani tsarin takarwa rana don yi haskakawa ko da ne mutuwa ai maganar so ba a ƙarya in har ke ba take so na ke na sani da ya sami na kai sannan yau magana ta kauna ba na kin haɗa kai na yi wasiƙar so da kauna an kai miki a kai ko ba a so za a gamu in har tare muke